الحمد لله يا رب لك الحمد والشكر جماعة. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوكونا عقد وانا حقن فنسان شو ميشير يموكو برومو نام السامن دا قدو اترى ادفع جدا كمشي جدا وكونا ما تعين قواليسا غا برومو ننزام حقن اموكو دي برودكت امو كونغو اني برودكت امو نيغا بات ايا كومي ازاك يا راسنا تنسنا تا بايتشج سابو دا قوبان الله يكمي لاربا انا تنا انا كمي يبوكو يغوتا كو غوبا تكوس غوتا تو دا قوبا لاربا تكوس غوتا زامو بارو برومو امو ندو اترى ادفع جدا كمشي جدا ما تعين قواليسا سابو دا كوشيريا get ready customer مومن دا سكتا بس يكاي امو دون دما بس تبس yan kan diwa H5 gidan kamshi ba kuna so ku testing to za ku zo ku sai wannan promo din gaba ɗaya mun hada muku turarukan wuta da humura da kulakcham da kabasiya da turaran kabasa duk mun hada muku su a cikin promo din da mun yi muku package guda jakace guda zan gabatar muku da ita insha Allah rubu zuwa gobe da safi zan ga muku har price din promo din saboda price ne guda ɗaya amma dukkan kani da kuke gani gabaki ɗaya su duk suna cikin promo din kun ga gasu nan su body milk humura ga exclusive humura din mu ga black humura din mu da muke da ita ga collection din mu da collection din mu a halal dubai da muke da ita ga ta a halal dubai muna da kaya kala kala ga special gabgab daga dubai 285 gidan kamshi ga dubai sandal duka wasu turarukan mu da kuka san muna da su da wanda ma ba ku san muna da su ba to za mu gabatar muku da su a wannan ramadan promo da za mu yi shi insha Allah rabbi gobe laraba 8 ga wata in Allah ya so yadda za mu fara I think 8 ga wata 8 ga wata insha Allah gobe dai laraba ta ba ranar samu za mu fara promo daga ran laraba har zuwa ranar laraba ta sama insha Allah ko da zamu je hutun zabe yes zamu je hutu ranar asabar ba zamu bude ba lahadi ba zamu bude ba saboda an san an yi zabe kuma za a dan huta amma daga litinin mun ci gaba kuma ɗan online za su ci gaba da siya online dan zamu ci gaba da delivery ba mu da matsala domin wannan kayan zamu iya tafiya da su gida kuma zamu iya zuwa mu bude mu hada mutane kayan mu tura musu ba ku da matsala 285 gidan kamshi naku ne ga promo din mu na Ramadan promo